Budurcin ƴa mace. Allah cikin ikonsa da tsarin halitta irin nasa ya sa ana haifuwar kowace mace da budurci a wannan budurci. Wannan budurci shine ake kira da hymen a turanci. Ita dai hymen wata fata ce mai ɗauke da jini a cikinta. Tana cikin farjin kowace mace, amma ba ta da wuyar fashewa. Sannan ba wai hymen kaɗai ba ce fatar da take a cikin farjin mace. A'a, akwai fatu guda biyu waɗanda ake kira a turance da labia minora da kuma labia majora. Waɗannan su ne ainihin fatun da suke ɗauke da farjin mace, amma shi ainihin budurci yana daga ciki. Ma'ana su waɗannan labia minora da labia majora su ne suke kare budurci da yake cikin farji. Kuma wannan fatar ba mai ƙarfi ba ce sosai, sannan tana yagewa da zarar ta samu takura. Ma'anar budurci, kalmar budurci ta samo asali ne daga kalmar budurwa, kuma kalmar tana da harshe biyu. Budurwa kuwa a Hausance ita ce ƴa mace wanda ba ta taɓa yin aure ba, kuma ba ta taɓa saduwa da namiji ba. A littafin Risala cewa aka yi, budurwa ita ce ƴa mace da cinta da shanta, suturarta da tarbiyyarta da haƙƙin aurar da ita suka rataya a kan ubanta. Kenan ana iya cewa budurci wani lokaci ne da ƴa mace take shiga na tsakanin balagarta zuwa lokacin da ta yi auren farko. Wasu malamai sun ƙara haske da cewa lokacin budurci yakan fara daga shekaru 15. A wannan lokaci ne za a ga masoya maza sun fara kai mata hari da sunan suna santa. Haka kuma za ta zama abokiyar son kowa. Wasannin da take yi a da can lokacin ƙuruciya za ta rage, saboda balaga ta shigo mata, ta fara jin kunya saboda wasu abubuwa sun bayyana a jikinta kamar nono da sauransu. A wannan lokaci ne take ji da kanta, tana ganin kanta daidai da kowa. Ma'anar kalmar budurci a ganin wasu masana, budurci dai shine liƙin da ake farkewa lokacin da aka aurar da budurwa kuma aka sadu da ita. Amma irin budurwar da take iskanci tun kafin ta yi auren farko, to ba za a same ta da wannan liƙin ba. Hausawa suna kiran irin waɗannan budare da sarewa ko kuma muna horo. Kishiyar kalmar budurwa ita ce bazawara, wanda take nuna saɓanin budurci. Wato lokaci ne tsakanin auren mace har ya zuwa ƙarshen rayuwarta, ko tana gidan miji ko tana gidan iyayenta, matuƙar ta yi auren farko to za ta zama bazawara. Budurci ƴa mace kashi biyu. Na farko shine tsararren budurci. Tsararren budurci shine wanda ba wani abu da ya same shi, yana nan a tsare kamar yadda yake har sai lokacin da mijinta ya sadu da ita sannan ya gushe. Budurcin da ba tsararre ba shine budurcin da ya samu matsala sanadiyar wasu dalilai har ya gushe, ta hanyar saduwa da namiji tun kafin ta yi aure ko kuma ta hanyar da ba ta sani ba. Shi kuma hakan yana iya faruwa ta hanyar tsalle-tsalle da guje-guje. Mafiya yawan 'yan mata suna rasa budurcinsu ba tare ma da sun sani ba, saboda wasu abubuwa kamar haka: guje-guje da tsalle-tsalle, da tafiya da sauri kamar gudu da ko da yaushe, rawa mai ƙarfi ko motsa jiki mai ƙarfi, buɗe ƙafa ya zamana mace tana zama da ƙarfi sosai, kuma kullum in ta zauna za ta buɗe ƙafa ba ta kama jikinta, hawa bishiya da keke da ɗaukan abu mai nauyi, tsallake rami mai faɗi sosai, ko yin abin da zai sa sai ta buɗe ƙafa sosai, nishi mai ƙarfi, magana ko ihu mai ƙarfi gaske, don akwai mata shashashai, ita mace tana magana ne da aji da kalama irin ta mace, yawan saka hannu a wurin na rashin dalili, daɗewa ba aure da yawan shekaru ma yana sa mace ta rasa budurcinta. Miƙewa tsaye da ƙarfi, idan za ki miƙe tsaye ma ya kamata, matsayinki na mace ko matar aure ce, ya kamata ta san darajar ajiyarta. Wata kuma budurwar yawan cushe-cushe ko matse-matsen abubuwa da yawan amfani da abubuwan mata na shiga ciki a zauna lokacin da za a yi wanka sitibas ba tare da suna da aure ba, zai iya kawo kaucewar budurci. Sannan wasa da kansu da wasu mata suke yi saboda matsananciyar sha'awa, gashi ba su da aure, yana kawar musu da budurci.